har yanzu dai hukumar jiragen kasar Najeriya bata fitar da takamaiman alƙaluman waɗanda aka kashe da kuma waɗanda 'yan bindiga suka sace ba, sai dai ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasan daga Abuja zuwa Kaduna har sai an tantance barnar da aka yi tukuna. Ita kuwa gwamnatin jihar Kaduna tabbatar da kammala aikin kwashe mutanen da harin 'yan bindigan yirtsa da su ta yi. Wasu daga cikin matan da 'yan bindigan suka harba kuma suke kwance asibiti a garin Kaduna sun yi mana ƙarin bayani akan yadda abin ya faru. Muna je zaune kawai sai muka ji kamar an harbo abu, sai tuwen din yayi ƙara sai ya sauka daga kan wil din shi sai ya sauka ƙasa. Kawai sai muka fara jin gunshot ko ina harbi. So bayan an kwakwanta haka can sai suka fasa kofa ta VIP site dan nima ina zaune a VIP din sai suka shigo sai suka iba mutane. An samu dai wasu an harbe su a kafa, wasu a ciki, wasu sun mutu, wasu kuma sun iba mutane da yawa. Sun zo da sharon guda 5 da kuma mashina, to kuma duka sharon din sun cika mutane a ciki. Don ko ni a site ina ma abokiyan tafiya na an harbe ta mutu, sannan akwai waɗanda na sani kuma da muka fito muna ta ganin gawakin mutane a cikin rami. Ina ga gawa sun fi karfin guda 20 ko 30 ganin ido na. Harbi ne akan ya shiga ya bula ne ya fita, amma bai taba kashi ba. Alhamdulillah ban san ma me zan ce ba, ko mu da aka kawo mu asibitin nan mun kai mu 15 jiya da daddare. Yanzu haka dai an fitar da jadawalin mutanen da suka sayi tikitin tafiya a cikin wannan jirgi da 'yan bindigan suka kaiwa hari, kamar da yadda wasu daga cikin waɗanda muka haɗu su a filin jirgin ƙasan Kaduna suka yi ƙarin haske. Wallahi shi dan uwan nawa babu labari shi, wayan shi na ta ringin, amma yau da safe wayan ya dina ringin. Na je 44 baya wurin, na je Sanjarat baya wurin, na sake dawo wannan in zan samu wani vital information babu labari. So yanzu ina ta kokari in ga in ma ina iya zuwa rijanan da kaina, in akwai gawa in diddiba in dan uwana na ciki, in baya ciki in sani. Tun jiya da dare da muka yi waya da wani wanda suka zauna a kujera daya, ya dauki wayan shi, mun nemi lambar wayan shi ba mu samu ba, ɗayan kuma muka samu, sai shi abokin zamansa a jirgin ya ɗauki wayan ya ce ya bar wayan a nan tun da ya gudu bai san inda ya yi ba. Daga nan dai ba mu ƙara jin shi ba, to shi ma ɗayan wayan mun ƙara kira ta abokin tun jiyan tana ta ringin dai har yanzu babu wani labari a kanta. Amma dai kamata ya yi su gwamnati ya kamata su zo su bayyana mana menene hakikanin abin da ake ciki. In wani ne na jam'iyya ko wani shugaba da yanzu kaga ƙasar ta riga ta rikice, amma talaka ne babu wanda ya dame shi, babu abin da ya dame su, babu abin da ya dame shi a jikinsu. Wannan dai ba shi ne karan farko da 'yan bindiga ke tare jirgin ƙasan da ke zirga-zirga daga Abuja zuwa Kaduna ba, sai dai kuma wannan ne karan farkon da 'yan bindigan suka kashe mutane sannan suka sace wasu mutane da dama. Duk kuwa da cewa wani shugaban al'ummar da ya nemi mu sake sunan shi ya tabbatar mana cewa an sanar da hukumomi game da ganin 'yan bindiga akan babura samar 300 da suka taso daga ɗan jibgar jihar Zamfara suka ƙetaro zuwa birnin Gwari kafin dinkarar rijanan jihar Kaduna da anan ne aka kai wannan harin jirgi. Isa Lawal Ikara.